mamata dukkan abin da take so sannan na taho makaranta, shi yasa nake makara. Cikin rashin sa'a mamata ta rasu wancan satin, shi yasa ban zo makaranta ba. A yau na zo da wuri ne saboda yanzu babu wasu aikace-aikace da nake yi masu yawa. Da zarar na tashi, na yi wanka, na shirya nake tahowa makaranta. A yayin da Amina ta faɗa haka sai duk ajin suka fashe da kuka, ciki har da malamarsu wacce take cikin nadama. Darasin labari shine me yasa muke tuhumar mutane kan abin da ba su san komai akai ba. Mukan yi tambayoyi kamar me yasa baki aure ba, yaushe zaki haihu, yaushe zaka samu abin yi, me yasa baka da mota, da dai sauransu. Shin muna ƙoƙarin fahimtar halin da mutane suke ciki, ko kawai muna tuhuma ne kan abin da ba mu da masaniya akai? Abin da za mu yi tunani zai iya zama ƙarya. Rayuwa cike take da ruɗani, mu kasance masu kirki da kuma kyautatawa mutane a koda yaushe.